Labari da ɗumi-ɗuminsa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kisan da 'yan bindiga suka yi wa sojojin Najeriya a garin Basra wanda ke jihar Sokoto, wanda kuma yana iyaka ne da ƙasar Nijar, tabbas abin yayi muni. Kamar yadda al'umma suka sani, yau tsawon wata biyu kenan a jihar Zamfara ana fafatawa tsakanin 'yan bindiga a yayin da ake wasan ɓoyon kura tsakanin 'yan bindiga da kuma sojojin Najeriya. Tun bayan lokacin da gwamnatin Najeriya ta ba da umarni a datse network ɗin waya a jihar ta Zamfara domin a ragargaje waɗancan 'yan ta'adda. Wannan dalili ne yasa wasu daga cikin 'yan ta'adda suke guduwa zuwa jihohi da ke makotaka da jihar ta Zamfara, wanda wasu daga cikinsu ne suka garsaya garin Sokoto, wasu kuma sun yi jihar Katsina. Daga bisani dai a garin Basra waɗannan 'yan bindiga sun yi wa sojojin Najeriya kwanton ɓauna yayin da suka kashe sojoji guda 7, 'yan sanda guda 5 tare da sibiliyan mutum 3. Kamar yadda muka zo muku da wannan rahoto a yanzu, kafin mu tsinda magagun dare shirin, muna buƙatar da ku dangula mana subscribe kamar haka, gami da ƙararrawar sanarwa. Domin ku hakan shine ke bamu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Ga cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. A ranar Juma'a da ya gabata ne wasu daga cikin 'yan bindiga suka yi kwanton ɓauna a yayin da suka kashe sojoji mutum 7, 'yan sanda mutum 5, haka zalika sibiliyan mutum 3. Waɗannan 'yan bindiga sun samu nasara ne a yayin da suka cimma waɗannan sojoji, domin kuwa a daidai wannan lokaci ba amfani da network ɗin waya. Sai dai kuma abin mamakin shine waɗannan 'yan bindiga sun je sun samu sojojin a inda suke fafatawa ne, suka cin musu suka kashe mutum 7 a inda suka kashe 'yan sanda mutum 5 tare da sibiliyan mutum 3. Daga bisani hukumar sojojin Najeriya ta iya bincikenta wajen ganin ta yi ƙoƙarin tabbatar da menene dalilin da yasa, domin kuwa waɗannan sojoji dai su kaɗai ne suke rayuwa a waɗannan gurare. Sai dai kuma 'yan bindigan ba tare da kiran waya ko wani komai ba, kawai sun kai musu tasmame ne a yayin da suka yi kwanton ɓauna suka kashe mutum 15 daga cikin waɗannan sojoji da kuma 'yan sanda da ragowar civilian wanda suke taimakawa sojoji wajen ganin an yi maganin waɗannan 'yan ta'adda da suke damun al'umma faɗin Najeriya baki ɗaya. Biyo bayan abubuwan da suke faruwa da kuma rikici a yankin arewa, haka zalika yau mun samu wani labari da ɗumi su a yankin Kaduna, a wasu ƙananan hukumomi da suke ƙauyukan yankin Jere an yi datse network ɗin waya wajen ganin an samar da zaman lafiya da kuma adalci a arewacin Najeriya baki ɗaya. Haka zalika daga cikin sojojin sama, daga cikin sojojin ƙasan da suke iya bakin ƙoƙarinsu da na sama wajen ganin sun kakkaɓe waɗannan 'yan ta'adda, kamar yadda wani ɗan majalisa da zai idan ba ku manta muku ba, mun kawo muku wani bidiyo a yanda yake tabbatar da cewa wasu daga ciki suna kai waɗannan 'yan bindiga rahoto, suna da informant wanda suke sanar da su. To kuma dai wane ne yake da hannu akan kashe rayukan da ake a arewacin Najeriya? Allah ya hayy ya qayyimu ya zul jalali wal ikram, mu tawassuli da tsarkaken sunayen kai Allah. Allah kai mana maganin ɗansu duk 'yan ta'adda da suke damun al'umma da kuma al'ummar da suke hannu a ciki. Mu dai wannan shine iya abin da muka sani a rahoton namu na yanzu. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaranmu da ɗumuɗumin su da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraron shirin mu, ku huta lafiya.